من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، كما يدعو متسابة الدعاء وأن مسلاتي من البركة إن شاء الله نا النور بكينا ومسجد أبوجا دون كارت لتاكل من البركة إن شاء الله نشمائل النبي صلى الله عليه وآله وسلم، وأن أكد سنيد الشمائل المحمدية bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Muna masu roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da miƙa roƙon bada zuwa gare shi ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da aikata daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gidan dogo saman ta yaya, ƙasan ta yaya, tsakiyar ta yaya. Ya ba mu ikon koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dukkan abin da ke cikin wannan littafi na umarni ni da ku Allah ta'ala ya ba mu ikon koyi da shi. Dukkan abin da ke cikinsa na hani ni da ku Allah ta'ala ya ba mu ikon hannuwa da nisan da wannan aiki. Muna masu kare kaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon makwafkar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a gidan aljanna tare da iyayenmu da malamanmu gaba daya. Sati ne gabata mun tsaya a kan darasi na 48 a kuma cikin babi na 32. Yau za mu tashi a cikin babi na 32 din insha Allah ta'ala a kan daidai darasi na 49. Allah ta'ala ya mana jagoranci. Nawa ga wata ake yau? Yau kusan muna 17 ga watan Rajab. Hijira shekara ta 1440. So muna da kasa da kwana 45 kenan zuwa ga watan Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan. Amin. Allahumma ballighna Ramadan. Amin. Allahumma ballighna Ramadan. Amin. Muna roƙon Allah ta'ala ya kai mu ga watan Ramadan a cikin lafiya da imani. Allah ta'ala ya ba mu ikon azumtar wannan wata mai albarka. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. A hadisi an kan wani hadisi za mu tashi. Sai a kana samu saboda a yi nambobin da sabawa da ya tabi zuwa da jari. Ok, na, hakan ya dace da tunani na. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا عزة بن الصابت الأنصاري عن ثمامة بن عبد الله قال كان أنس بن مالك يتنفس في الإناء ثلاثا، وزعم أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يتنفس في الإناء ثلاثا. muna cikin babi da ke karantar da mu cewa yaya siffar shan ruwan manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi take. Mun bayyana hadisai da dama na yadda yake shan ruwa, kuma mun bayyana cewa abin da yake dacewa a sunna shi ne idan za a sha ruwa a zauna kada a sha a tsaye. Saboda hadisi ingantacce a Muslim kamar da muke bayani gashi a cikin koda a littafin Imam An-Nawawi
nawawi rahimahullah na riyadu salihin hadisai 772 da 3 duka hadisai ne a jere sun karantar da mu abin da ya dace a sunna shine shan ruwa a zaune ba a tsaye ba. bal ba malamai suka kai mataki kamar imamu Tahawi rahimahullah da Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah suna da fahimtar shan ruwa a tsaye na kai matakin haramun. don hadisin da ya ce la yashraban ahadun minkum qa'iman kada ɗaya a cikin ku ya kuskura ya sha ruwa yana tsaye. mun yi magana mai zuwa kan wannan hadisi na biyu ce ma wanda ya sha ruwa a tsayen kafara sa shine ya amayu da ruwan daga bakin wannan ke bayyana mana ba a ce gaba ya kiyaye ba za ka ce wanda ya sha din ya dawo da shi ya yi ce bai ce cin kuma ya kasari a tsaye. da waɗannan hadisai malamai da yawa suke tafiya akan ganin haramcin haka, waɗanda ba su ganin haramcin haka su ne irin su imamu nawawi rahimahullah amma su ma sun yi tarayya akan cewa shan ruwa a zaunen ya fi falala kuma ya fi dacewa da su. waɗannan maganganu ne da ma abu kari Allah ta'ala ya samu wani lafiya. hadisi na gaba shine haddathana Muhammad bin Bashar ya ba mu labari shine gunda قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي يا باب الأباري قال حدثنا أرزة بن ثابت الأنصاري يا باب الأباري عن ثمامة بن عبد الله لأن ثمامة بن عبد الله قال كان أنس بن مالك للي أنس بن مالك رضي الله عنه يا كسنشي يتنفس ينا نماشي في الإناء أو جنب الشروى ثلاثا سوء idan yana shan ruwa yakan cire moda a bakinsa ya yi numfashi a waje ya mai da ruwan ya sha ya kara numfashi ya mai ya kara sha. wa za'ama Anas kuma haka Anas yana riyawa yakan bada labari cewa annan nabiyya lalle annabi tsira da abinci su tabbata gare shi kada ya kasance ya tanaffas yana yin numfashi kharijan ina wato a wajen kofi ko moda salatan sau. wannan hadisi Imam Bukhari rahimahullah ya kawo shi a hadisi na 5631 cewa hadisi ne ingantacce. haka Muslim Allah ya masa rahama ya kawo shi a hadisi na 2028. alayi hadin hadisi ne muttafaqun alayhi wa Imam Bukhari da Muslim Allah ya musu rahama sun yi tafaki kai a wurin malaman hadisi. karfin hadisi mafi kololuwa shine hadisin da aka samu Imam Bukhari da Muslim rahmatullahi alayhi ma sun yi tafaki kai. matakan ruwatul hadith guda bakwai ne. mataki mataki na farko man tafaka alaihi Bukhari wa Muslim rahmatullahi alaihi. na biyu man farada bihi Bukhari rahimahullah. na uku man farada bihi Muslim rahmatullahi alaihi. na hudu ma kana ala shart Bukhari wa Muslim rahmatullahi alaihi. na biyar ma kana ala shart Bukhari. na shida ma kana ala shart Muslim. na bakwai ma sahha inda ghairihi ma kabiri Hibban wa Ibn Majah wa Nasa'i wa Tirmidhi rahmatullahi alaihi. waɗanda su ne matakai guda bakwai da ake gane menene hadisi ingancinsa. don haka wannan hadisi ya mace da matakin farko da cikin guda bakwai. wato shi ne kololuwan daraja, shi ne martafaka alaihi Bukhari wa Muslim rahmatullahi alaihi. don haka sun yi tufaki a kansa. kala ya ce kana Anas bin Malik radiyallahu anhu. shi Anas bin Malik khalidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato mai masa hidima a gida. wannan ke bayyana mana ya halatta mutum ya ajiye mai hidima a gida, amma in an aka ajiye sai kuma a rika mutunta mai hidima a matsayin dan adam. kan kuma a bari yaran gida su rina shi kamar bawa ne, a'a ba bawa ba ne. sannan mu gane cewa rufin asiri privilege ne. Allah ta'ala ya ba wanda wadata ya hana wani, har wanda aka ba wadata ya dauki dan adam wanda yake da uwa da uba kamar sa, yake da mutunci, yake da iyali da ƴaƴa da yake a matsayin mai mar hidima. wannan ba kasawa ba. idan Allah ya maka wannan wata dama ya ba, sai wannan dama ta sa ka rika mutunta shi a matsayin dan adam. ke sa idan muka duba tarbiyya ta iyaye magabata, in ka tashi ka sami mai hidima a gidanku, ko da hidima yake yi ana ba shi matsayin ya haife ka matsayin baba ne. na tashi a kota na sani yana kawo ruwa gidanmu, muna yara kana ma baba muke ce masa, amma ba ruwa yake ɗauka a wuye kawo idan ba ruwa, amma ba a bari mun kira shi da cewa mai sai da ruwa ba. sai dai mu ce baba, na ce wani baba mu ce baba mai ruwa, amma lokacin muka ce mai sai da ruwa sai ya ce a'a mu ce baba mai ruwa. wato kalmar sai da ruwa ma an hana mu haɗe ta. wanda zai
baba ake gaya masa. Wanda zai tashi yana gadi sai a ce masa baba mai gadi, amma ba za a ce kawai mai gadi ba. So da ke nan ɗan gida sai tashi yana ga waɗannan mutanen a matsayin iyaye ke ba su. Wannan ka'ida ne idan Allah ta'ala ya mana ni'ima, kana da driver, kana da ɗan aika, kana da mai hidima ka ɗauke shi a matsayin ɗan adam. Idan Allah ya ga dama sai ya juya abu, yau sai ya zama shi kai ne kai shi. Allah ba ya shawari da kowa idan zai yi. Sannan kuma karba mu manta inda akramakum min Allah ya tagawa. Duk ma wanda yake kowa daraja a wurin Allah shi ne wanda yake tagawa. Kuma babu tabbacin kai ka fita gawa ko driver ka, kai ka fita gawa ko dan aikanka ko mai sharan gidanka ko mai sharan lambunka, Allah ne ya sani. To haka ba a nuna matsayi a wurin Allah da kujerar da na hau ta mulki ko ka hau. Ana duba matsayi a wurin Allah ne da wane ne ya yi kowa tagawa. Ita kuma tagawa nan wani sirri ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Kula ga wannan munasaba ce ya halatta a ɗauki mutum mai hidima, amma saboda muhimmancin tarbiyya a rika ɗaukar su a matsayin mutane, a rika girmama su. Idan shekarunsu ya kai matsayin yayi ne, ƴaƴan gida su ɗauke su yayi. In ya kai matsayin iyaye to a koya wa yaran gida su ba su matsayin iyaye, don wannan ba wai laifi su kai wa Allah ya hana su kuɗi ba laifi ba ne. Kuma kai ba biyayya ga Allah ka fi su ko na fi su Allah ya baka rufin asirin da za ka ɗauke su maka hidima ba. Kawai wata dama ce da Allah ya jarabe ka da ya baka ya jarabe kuma wanda ya hana shi. Mafu? Thank you. Na kai akwai kuskure mutum sai tabbatar a gidansa ya gyara mu'amalar ɗayansa da matansa da mutanen da ke yin hidima a gidan. Kana Anas bin Malik radiyallahu anhu ya kasance ya tanaffas yana yin numfashi fil ina a wajen mota ai kharijan ina a wajen kofin ruwa salatin sau uku. Idan za a sha ruwa yadda ake kamar yadda bayyana sati ne gabata, in mutum zai sha ruwa zai sa abu a bakinsa haka ko mota ko kofi ko abu da ya kama da wannan ko kwaryar da zai sha, zai zo ruwa yana sha a hankali idan ya ji numfashi na farko sai cire bakinsa sai yi numfashin a waje na ɗaya sai mai da abun baki sai ci gaba da shan ruwa. Idan ya ji numfashi sai cire, sai ƙara mai ruwa da uku sai sha, sai cire numfashi. In ya cire ana bai zama na ƙarfake. Ba a so ya yi numfashin a ciki, kuma ana so ya zama numfashin ya yi sau uku ne. Na farko da zai yi tsakanin shan farko da na biyu, numfashi na biyu tsakanin sha na biyu da na uku, numfashi na uku bayan an kammala. To wannan shi ne ake bukata mutum ya sunna. Kuma Anas ya ce annan nabiyya lalle a cikin karasi yadda na farko bin nahi talata shi ma yakan yi numfashi a wajen moɗaɗin sau uku ne. A sati ne gaba shi na yi magana akan muhimmancin yin sa a wajen moɗaɗin. Na farko muka ce akwai dalili na cewa yin numfashi a cikin ruwa akan samu bacteria organisms daga hancin mutum ko daga baki, da in kai numfashi da iya koma cikin ruwan ko sai ka je ka musamman wanda ya fi hatsari na hanci. In kai numfashi ana iya samun bacteria, harmful bacteria tana iya shiga cikin ruwan kuma sai ka sha. Shan nan da kai kamar cuta ce ko mutum ya sha da kansa, kaga wannan ya cutar da shi. Wanda shi ne dalili na farko a kimiyyance da ba a bukata a yi. Dalili na biyu a kimiyyance kamar da muka yi bayani da take gabata cewa a chemistry ai mun san formula na ruwa menene is H2O. Idan kuma aka yi numfashi ba menene carbon dioxide ya zama CO2. To in ka samu H2O plus CO2 yana ba da H2CO3. Wannan asali carbonic acid ne ko respiratory acid. Asalinsa ordinarily idan bai yawa baya cutarwa, don a jikin mutum akwai shi. Inda ake samu in ka sha ruwa a jikinka, a cikin ainihin jininka akwai CO2. Wannan CO2 na jini na ke haɗuwa da H2O da mutum ya sha na ruwa sai ba da H2CO3. Idan ya zama kaɗan a jikin mutum babu damu, amma hatsarin malamai suka ce idan numfashi ya yi yawa a ruwa kullum ana yi, to quantity na H2CO3 yana yawa a jiki. Idan ya yi yawa yana iya cutarwa, yana iya sa irritation na ido ko kuma irritation na respiratory tract. Sai ya sa mutum kamar kaikayi na ido ko kuma kaikayi a hanyoyin numfashinsa ta makogwaro da kuma
bangaren jiki da ake numfashi. To kaga sai sunna ta karantar da mu kada mu rika yin numfashi a cikin, saboda zai iya sa quantity H2CO3 a cikin mu yayi yawa, kuma wannan yana iya cutar da mu. Na uku kuma shan ruwan dabba ce ka rika sha ba ta daga kai. Kawai idan dabba tana jikin wani sabu za ta yi kwat in ka ga ta daga kai ta jin motsi ne kada a zo a kama ta. Amma ba ka ba ta kai kuma mutum ba dabba ba ne. Kana da Qur'ani, kana da sunna, an aiko maka annabi kuma an ba ka musulunci. Za ka bai dace zama ɗabi'ar irin na dabbobi ba. Saboda dabba ba ta da wata shari'a, amma mu muna da shari'a. Muna da system na rayuwa da addini ya tsara ba wajibi ne mu shi. Dalilin wannan sunna ba ta amince mu rika yin numfashi a ruwa lokacin da muke sha ba. Kuma iya cikin tarbiyya sai mu kasa ƴaƴanmu suna zama suna sha ko suna zama suna cin abinci. Haka idan za su sha sai a koya musu shan ruwan sunna. Wanda shi ne yadda aka karanta. Ba daidai ba ne uwa saboda harkar tarbiyya ga yara na har iyaye mata. In mace ta fahimci addini kuma ya zama tana shirin yin addinin, aka samu ƴaƴa su ta fi salihan yara. Amma aka samu mace da addini bai dame ta ba, kullum tunanin da shi ne ke jin TV, ta kalli drama ne, ta kalli waƙoƙi ne, ta kalli kaza ba da kula da ƴaƴan yayi suke sha, yayi suke kaza duk bai dame ta ba. Dole kuma fitina ta uku a gida. In akwai irin wannan a gidanka sai ka yi dokar gaba ɗaya hana kunna TV ko ka ware ɗan lokacin da za a kalla kuma ka takaita tashoshin da kai da a gani. Don kai ita an ba ta amanar kula da kaya, amma fa da kai da kaya mallakan wuya ne. So ai da kai da kaya da wuya duka mallakan gangan jiki ne. Sun haka da itan da ƴaƴan da komai da kanka ne. In abu ya rikice gobe kiyama kai da aka waya. Yasa dole a saka ido. Karatu ba ana yi a bashi a takarda ba, za a yi ne don a yi aiki. Haka sai a saka ido a tabbatar da mata suna karantar da yara, in ba su yi ba su ma a nusar da su. شريعة حكت معايا الله تعالى يسامح وجهنا. حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال حدثنا ابو عاصم عن ابن جريج عن عبد الكريم عن البراء بن زيد عن ابنه انس بن مالك عن انس بن مالك ان النبي صلى الله عليه وسلم دخل على ام سليم وقربة متعلقة فشرب من فم القربة وهو قائم، فقامت ام سليم إلى رأس القربة فقطعتها. وانا حديث يقول عبد الله بن عبد الرحمن يجي أبو عاصم يا بابا الأباري دقى ابن جريج دقى عبد الكريم دقى البراء بن زيد دقى أنس أنس بن مالك رضي الله عنه. نعم عن أنس بن مالك دقى أنس بن مالك رضي الله عنه دقى أنس أنس بن مالك رضي الله عنه عن أنس بن مالك دقى أنس بن مالك دقى ابن أنس بن مالك دقى تنكر أنس بن مالك دقى تنكر أنس بن مالك. نعم عن أنس بن مالك دقى أنس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم للي النبي سيلا رحمه الله استفاد كريشي دخل على أم سليم يا شغل أم سليم وقربة a lokacin akwai wata kuga koranta mu'allaqatun wacce take rataye daga sama, fa shariba min fadil kirba sai ya sha ruwa daga bakin gugar da ke rataye wa huwa qa'imun alhali yana tsaye. Fa qamat ummu sulaym sai ummu sulaym ta miƙe ila ra'sil kirba zuwa ga bakin wannan randar da ya sha, fa qata'atha sai ta yanke. akwai dan uwan hadisin nan mun yi magana sati da gaba. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam lalle annabi tsira da aminci sabbata gare shi dakhala ala ummi sulaym ya shiga ta ummi sulaym wa qirbatun muta'allaqa akwai kuma guga ko randa da ke rataye a sama. Fa shariba min famil qirba sai sha ruwa daga bakin wannan randa da wa huwa qa'imun alhali yana tsaye. Mun yi bayani akan wuraren da suka nuna ya sha ruwa a tsaye. Malamai sun ba da dalilai kamar haka. Na farko kamar inda al'ada a lokacin bukata, na biyu inda zarura a lokacin zarura idan ta auku, ko kuma na uku wasu al'amura khususiyya da su. In a wannan hali ne ya halatta idan bukata da kama mutum ya sha ruwa ka kago ka samu ruwa a lafiya, babu yadda ka iya za ka iya shan ruwa ba sai saboda ba za ka iya sauƙiya ba ko babu kofin da za ka ta kawai sai ka karu ruwan sai ka sha nan ya halatta.
amma ba a son abin da yake garura ko haja ya zama wani abu ne da yake ta maimaita kansa kullum. Abu ne da ake so ya zo daga lokaci zuwa lokaci, kuma idan bukata da kama a sha ruwa a tsaye sai a sha shi a hankali a hankali a hankali. Mun yi bayani hatta akan health benefit na shan ruwa a zaune da kuma cutar wanda yake a tsaye a sati da ya gabata. To da haka kayan ɗauka ɗaya daga cikin waɗannan dalilan ya faru kamar yadda hadisai da dama suka bayyana. Kai dan fari ne? Kai dan fari ne? Kai ba kasu bon ba ne? To Allah ya albarka. Faqamat ummu Sulaym, sai ummu Sulaym ta miƙe ila asal kirba, ina kai dan fari a nan gidan biyu. Ni je wajen mahaifiya da mahaifiya na gidan ba ta fara wani. Qata'atha sai ta yanke bakin modan. Wato ta yanke tun da fiye halitta ya sha da yanzu abin yayi albarka. Dalilin albarkan bari ta ajiye shi abubuwan da ya aiki da su lokaci yana aiki da su a matsayin magani sai a saka a cikin wani abu aka sha ruwa sai ya zama magani. Game da muka yi bayani gashin jikin sa iya da tabarru yana da albarka, yawo da ke kofar iya da albarka, kaki idan yana da albarka, zuban cikin fiyayyen halitta yana da albarka, amma a ka'ida wannan shi kada yake bantanci. Duk wanda yake dan baya ko malami ne albarka shine ya koya maka Qur'ani da sunna da kuma sauran abubuwa da shari'a. Sannan na biyu kuma in akwai ayyuka da yake da kwarai kai koyi da su. To wanda shine albarka tsakanin da malamin ayyuka. Amma ba zai malami ya kofar da kaki ka ba. Dan ka gana to da kaki bayan an gama shamali da dare sai ka bunne ne. Ba ka fasa ba sai ka kunna ka sa kai sai ka samu lada. Amma in ka sha gobar ruwa da ka sha shi ba koyi saboda akwai abubuwan da sun ke manta da ɗayan halitta shi kada yi. In ba haka ba sai masu karantarwa su mai da kuma mabiya su zama bayi sai a rika musu irin biyayya da ake biyayyan halitta. Shi fa ma'asumi ne kuma duk abin da ke cikin sadiya da albarka, amma duk wani mutum bayansa albarka shi ne ya gyara alaƙa tsakanin ka da Allah ta bangaren shayarin ilimin da ya mallaka tare da kai. In kai kuskure gyara ba, in kana bukatar wani abu na fatawa ya maka fatawa, in ya kai ka tajriba experience da ba ka shawar yadda za ka yi al'amura yana abin da yake tsakanin ka da kai. Ka rasu ya maka sallah, in ka zo masallaci ba ka rasu ba ana son salar da maka limanci shi ne ribar. Ya maka limancin idi, ya maka limancin sallar juma'a. Mafhum? Zai wannan shi ne daidai. Amma aka ketara wannan to sai a bautar da mutane da abin da addini bai amince da shi. Sai wannan kuma akwai su da yawa. Mun tashi muna garana akwai lokacin da har aljanna ana sayarwa. Wallahi a neman taɓa sai da ki na faɗo gaba gari. Yara ƙanana ba san faɗo gaba gari ba. Wannan faɗin da kusa magana buɗe shi saboda tsabar reno wayan aljanna. Wannan ki ɗin faɗo gaba gari wai shi ne kiɗin aljanna. Wani mai kuɗi babba ya saya ana ta murna wai shi zai shiga da iyalansa duka dangin uwa 70 dangin uba 70 abokan arziki 70 wajen alfarma ta ne da 10 banda zuriyarsa kuma a lokacin kan yadda ake yi shi yasa wallahi sunna ta yanka mutane sau da dama sai mu gode Allah in ba dan fahimtar suna ba dan ayyanzu na cin wannan halin musamman mu da ba koyi mun yi karatun allo mun zauna a tsangaya kuma babu abun da ba mu iya ba. Allah ya ji kama da abalaci ya ce in kaga mutum ya nutsu ba wai ba bai iya shekanci ba ne ya iya kawai tsoron Allah ya hana yi wani abu amma inda tsoron Allah halal ne ya ce da wasu shekanun sun zo da sun koyi karatu wasu abubuwan ba a yi amma duk wanda na zuwa hanya duk abin da ta san ake a tsangaya ko ake a zaune irin na da Allah mun iya. Da duk wata aya Qur'ani sai mu kashi sirrin ta wallahi ba ma tafsiri muke da ba yanzu ne wallahi da wa ala kai alaika mahabbatan minni mun san sirrin Allahu akbar mun san sirrin la hawla wala quwwata illa billah su sun mu hukumu mumkin
Allah shi Allah ta'ala ya kara ba shi sa idan kai wannan rayuwar ka fahimci addinin zai wahala wani yau da dai a cikin sauki yanzu zai zo yau da dai ya ce wai zai mun addu'ar yin kuɗi ko addu'ar samun kaza kai ma kanka bane ai za ka kinda ka iya cin hali wani ya zauna wai kuɗi za ka bashi kuma zai maka addu'ar yin kuɗi saboda zaɓin son ba za kuma wani ya yi kuma kai kuɗi za ka bari shi yasa in kana da son banza ko baka fahimci abu ba an fi cutanka shi yasa mutum ya guji son banza kana da wasu a maka text wai sai a ce wai ka ci naira miliyan biyar a MTN kuma wanda ya kawo samu numbar kai turo sai ka kira sai ya ce to yanzu gabanin kai process miliyan 500 nan wai za ka ba da 500 kuma kai sai kai gabo a turo maka email wai wata ne mijinta ya mutu ita ma tana nan a gidan asibiti daga Morocco ko daga Senegal ko daga Mali ko daga Burkina Faso ga email din nan tana bukatar ta yi wasiya ga wanda zai juya mata kudin ya zama ana charitable abu da shi mijinta ya bar mata wai 10 million pounds yanzu ta gaba aiki da 3 million akwai 7 million za ta turo maka kuma kai kayan da haka kawai kana zauna a Abuja ko a ko kana turbe ko kana layin lambo haka kawai ta rasa da sai samu email din ka wallahi sai da turo maka kuma kai da za ta rubuta wai kan miliyan 7 kuma kai kuma har ka rubi Allah ta'ala ya kare mu daga sauran yasa zama na tsangaya Allah ya rufa mana asiri Allah ya taimake mu malaman da suka kanta da mu Allah ya gafarta mu sun kawo da mu abubuwa da yawa masu amfani a wurin su muka yi haddan Qur'ani Allah ya saka musu Allah ya manta da wannan ba mabudu wanda ya karanta da kai Qur'ani ba za ka manta da wannan ba kuma babu koko ganto har a yanzu karatun malaman zaure da na tsangaya sun fi karantar da ladabin ilimi fiye da mu da muke karantar da ku karkashin AC shi ne gaskiyar magana shi yasa duk wanda ya karatu bai yi karatun zaure ko gaban dattawa ba zai wahala ya ladabi amma asalin ladabin ilimi yana can gudun so ko ba komai wanda ya karatu na zaure ya yi karatu gaban dattawa a tsakiya za ka ga yana mutunta ilimi yana mutunta masu ilimi kuma yana mutunta masu karantar da shi amma wanda tun tashin sa kawai karatun zamani ya yi malami ya ce yawon aji shi kuma yana shan kisi yana zaune a kan tebul ya ɗora hannunsa a kan kujera ɗora a kan tebul ba duka suka san darajar ilimi ba a yanzu suna treating malaman addini kamar malaman da suke karantar da su ingilishi ko chemistry aka karanta malaman duk ne da malamin Qur'ani ban ma malamin chemistry ya nuna Qur'ani to yasa akwai alkhairai duk wanda ya karatu gaban dattawan can ko magana yake a karantarwa kana iya gane ma ya karatu gaban dattawa waɗanda suka san sirrin suna gaya mana mutum sai ya ji muryar wani a rediyo sai ce wani ina ga ya gaba karatu gaban dattawa ya samu ladabi ko lafazin bakinsa akwai ladabi amma wanda bai yi wannan ba kawai ya yi karatun zamani ba duka suke da tarbiyya ba akwai ba suke amma sun yi karanci a yanzu ne ba ke samu wai ɗalibi yana faɗa da malaminsa wai sun yi faɗa ba za magana to tsakani da Allah shekara 30 baya ko 35 wallahi ba mu taɓa tunanin wannan zai faru a duniya ba malamin ka ai kamar uba ne baya ne babu wanda da wai malamin sa zai maka ne sunan malamin ka ba ka kira sai dai mai sunan malam ko kanin ka ne daga ranar sunan babu sai a ce mai sunan malam ne saboda yanzu shi sunan babban mutum ne dan malamin ka ne ba haka ake yi ba ba a faɗa ba saboda ladabin ilimi ba a cewa matsala ce lafiya ba a ce malamai sun yi sabani saboda ana gaba da a ce malamai sun kara wa juna ilimi saboda sabani ai kara juna ilimi ne ni ga argument dina ga naka mun yi shirya shi kenan sai ka fahimci ka kara mun ilimi na kara maka duk waɗannan kalmomi ne da ake koyon su gaban dattawa na karatu duk wanda aka kira magabata sai a ce ko Allah ya masa rahama ko rahimahullah ko radiyallahu anhu ba aka ake yi ba waɗannan haka aka karanta kuma haka muka koya ba wanda za ka rafi ya sunan fiyayyen halitta bai salati ba sai dai shi ake ne to ke sa akwai kuma alkhairai da yawa shi yasa duk inda mutum ya zauna da mutane sai duba abubuwa masu amfani sai ya fasa abin da yake kuma yake da kuskure sai mu roki Allah ta'ala ya yafe musu don a lokacin ba da ganganci suka yi ba haka aka fahimci a shi haka suka fahimta مفهوم؟ نعم. طيب الله تعالى يسامح وجه لك. حدثنا احمد بن نصر
النيسابوري قال حدثنا إسحاق بن محمد الفروي قال حدثنا عبيدة بنت نائل عن عائشة بنت سعد بن أبي وقاص عن أبيها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يشرب قائما فقال أبو عيسى وقال بعضهم عبيدة بنت نائل. وانا حديث يقول لك احمد بن نصر النيسابوري كان حدثنا اسحاق بن محمد الفروي قال حدثنا عبيدة بنت نائل. عبيدة بن نائل تتسنن متى عبيدة عن عائشة دغ عائشة بنت سعد بن ابي وقاص ان سعد بن ابي وقاص baban tana cikin al-ashara al-mubashsharuna bil janna mutane goma da tun a duniya insha Allah ta'ala yace dan aljanna ne an abiha daga babanta shi sa'ad ibn abi waqqas annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam lalle annabi zira da annabi sabata gare shi kana yashrabu qa'iman mun ga yana shan abu a tsaye wannan sai mu dauki uzurin da aka bayar da baya ko ya zama din haja bukata da kama ko da darura ko darura na kama ko wani abu ne na khususiyya ko kuma wani abu ne mansuhi wanda aka soke shi wannan su ne matakan da ake dauka to daga ko kai kama da darura ko da haja ana iya sha amma kar a amince abin ya zama frequently ana yin sai ta maimaituwa da yawa wallahu ta'ala a'lam. wannan hadisi asali Ubayda bint Sulay wanda sun ce majhuliya ne amma Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi ya ce hadisin na iya kai matsayin hasan bi turuqihi wa shawahidi wallahu ta'ala a'lam. babi na 34 babu ma jaa fi ta'azzuri rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam babi da yazo cikin bayanin ta'azzur sanya turaren manzon Allah sira da aminci tabbata a gare shi at-ta'azzur shine sanya turare saboda fiyayyen halitta yana sanya turare kuma yana cikin karantarwarsa shine a rika yawan sanya turare idan muka duba cikin zadul ma'ad fi hadi khair ibad na ibn qayyim al-jawzi rahmatullahi alayhi a cikin juz'i na 239 yayi bayani daki akan yadda fiyayyen halitta yake da tsananin son turare kuma turare yake burge shi kuma ya bayyana turare na cin abin da ba a bashi ya ce a'a ko ya ake zai kyautar turare aka bayar to zai karba baya iya rejectin turare baya ce a'a in dai an bayar insha Allah ta'ala zai karba. sai ibnu qayyim rahimahullah yake cewa da babban halitta na farko shi Allah ta'ala ya masa baiwa da mu'jiza to the extent that wato jikinsa ma kanshi yake yi zubar da ke fita a jikinsa tana kanshi fiye halitta idan yana tafiya ya ga yaro a anguwa ya taba kansa yaron muni yake gaba da ana jin kanshi wannan kanshin ba na turaren ba ne na jikinsa ne idan ya taba mutum kanshi yake saboda mu'jizozi da Allah ta'ala ya bashi zubar jikinsa tana kanshi idan ka same ta ka shafa jikinka kanshi kake amma duk da wannan kuma yana shafa turare ni da kai ba mu shafa tare muka taba jikin mutum me yake yi ban ce sai ka faɗa ba bari ka san ba kai shi ba ne ita ce gaskiyar magana ban ce ka faɗi me zai ba amma dai ba kai shi ba ne sai mun sa turaren za mu shafa ba kai shi na biyu kuma zuban jikinka da jikina da jikinsa me take yi ni dai ban ce a faɗa ba amma dai mun yi tubaki da ba kai shi take yi ba amma shi da turaren jikinsa kanshi yake in ya taba ta zaka wuni kana kanshi sannan zubar da ke jikinsa kanshi take yi wa ma'a zalika kuma sallallahu alaihi wasallam yana sanya turare a cikinsa a cikin musnad na Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihi hadisi na 1294 ya kawo hadisi da yake ingantacce da rabi ke cewa biba ilayya min dunyakum at-tib wan nisa wa ju'ilat qurratu ayni fi salah annabi ya bayyana abubuwan da Allah ta'ala ya sanya masa son su a duniyar mu daga cikin sai yace akwai turare Allah ta'ala an samu kaunar turare ubbiba ilayya sai gina shi a fi'ili ne ma bi mabniyun lil majbur an sanya mun son turare kuma yace haka Allah ta'ala ya sanya masa yana samun nutsuwa da peace of mind da tranquility da komai da komai a cikin sallah shi yasa daga wani abu ya tada hankalin sai ya fara sallah saboda sallah matattara ce ta samun nutsuwa cikakkiyar nutsuwa to da Allah ta'ala ya sanya masa son sallah a rayuwarsa
kuma daga cikin turare ya bayyana mana ya ce turaren da fi kowanne daraja cikin littafin sahihul jami hadithin 994 yana cewa atyabu thib al-misk, mafi darajar turare shine turaren al-miski. Turaren al-miski ya fi kowane turare daraja. Har yanzu ana samun al-miski idan mutum yaji musamman a Saudiya, har yanzu sun yi kokarin preserving turaren al-miski ana samun sa. To shi ne wanda kowanne daraja. Kuma Allah ta'ala kira shi aljanna ko a Qur'ani afwan. Akwai wanda zai kawo mun ayat da aka kira al-miski. Khisamuhu misk wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Wa sura suratul mutaffifun ko aya ta nawa zai zama na 26 insha Allah. Ake duba ba na 26 da ke aya ta 26 haka ne. To khitamuhu misk, misali da kuma bayar yayi Allah ya bayyana giyar aljanna sai yace khitamu shi kaman marufin sirrin giyar aljanna al-misk kanshi yake na almisk. Giyar aljanna kuma sunna ta bayyana wanda bai sha giyar duniya ba zai sha ta aljanna, wanda kuma ya sha ta duniya ba shi yasa mu mun haƙura da duniya wacce za a sha aljanna. Allah ya ci kan kadara yace shi aljanna dan giya zai zama Allah ya ci da aljanna insharu ilayhi bil banar za a zuwa kace ga dan giyan aljanna to kaga ne bisa yace shi aljanna dan giya ne ba ma duniya ba. Sai ba ka ba wani ba ce ko shi Allah ya kaka ya ce shi ne aljanna aka shiga su ne yan giyan aljanna, ana neman dan giya sai sai ga rayu sai su asalin yan giyan gidan Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa mu kuma Allah ya gafarta karshen mu, Allah ya ji iyayen mu da malaman mu duka. So da haka mafi dadin turare shine almiski. In ka samu tare da dama da ya tabbata content din su ko ingredients sun hada da almiski, yana da kyau a lazimce su ko. حدثنا محمد بن رافع وغير واحد قالوا حدثنا ابو احمد الزبيري قال حدثنا شيبان عن عبد الله بن المختار عن موسى بن انس بن مالك عن ابيه قال كان لرسول الله صلى الله عليه وسلم سكة يتطيب منها. wannan hadisi ya zo daga Muhammad bin Rafi da kuma fiye da mutum da ya kalu suka ce haddathana Abu Ahmad Az-Zubairi. Abu Ahmad Az-Zubairi ya ba mu labari qala haddatha da jami'ar da aikin da ya san nake masa zai fi kowa bakin ciki a Madina na barkatu, ya fi kowa bakin ciki amma ba zai hana da zai gida ba in an nemi na je na ba da gudunma a kasata ba zai hana da amma gaskiyar magana idan ya fice na je ni ya fifita maslahar al'umma ta akan maslahar al'ummar sa. Ina tuna kyautar da ya mun na karshe shine ya dauko turare masu tsada a ƙananan kwalabe. Ɗaya daga cikin kwalbar na je da zan tafi wani ne min sai irin da aka gaya mun kudin sun ce dogon kaya ta ce. Na kalla. Don idan ka sa a kaya kana iya wanke kayan sau biyu ko sau uku a goge a kullum sai ka ji ƙanshin a ciki. Kuma matsalar shi ne ba ma sunan a jiki. Irin ƙananan kwalaben da ne da nake gura ba, amma na ce ne da na ji aka faɗi su aka faɗi kuɗin gaskiyar magana ka ko irin ka yi tunanin ka saya ko ka fasa ban yi ba, ko a fikin unguwannin almubazaranci ne kuɗin, saboda muna da matsalolin da mu a wurin mu idan ka zo Najeriya ka cire wannan kuɗin ka sai taron bai yi ba. So yana shi ne in mutum ya kai makuna ya nuna maka iya ƙaunar ka to zai maka kyautar tunani. Saboda shi ne kyautar da ba a bayarwa, to haka ya bani kwalaben turare kala-kala daban-daban kuma dukkanin su kowane na musamman ne tare da cikin nasu wani ya yi wani. To shi yasa Anas bin Malik la yaruddu tiba baya mai da turare an bashi. Me dalili iktida'an bin nabi, yana koyi da annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, saboda dukkan wanda ya zauna da wani mutum mai daraja musamman daraja irin ta annaba na ta yi koyi da su. Ya ce bai dalili annan nabi ya sallam kana la yaruddu tiba, don annabi ya ce bai mai da turare an bashi. Kula ga wannan sai Anas bin Malik ya koya, shi ma in an ba da turare baya cewa a'a, baya cewa no, in turare ne wanda ya dace kai koyi da wannan. Duk inda ka ji aka baka turare
aka ce saka ko da kana ga maikon mai maka ba kaɗan taba a hannunka kaɗan sha ba ta muke hannun ko da ba za ka sa a kayan ka ba kana ga yana da maiko kuma bai dace ka sa wa kayan ba ya zama dai ka taba kayan aiki da shi in a kalba aka baka karba kuma ka nuna farin cikinka saboda an baka abin da aka ba wa annabi da kowa daraja a duniya baya ne da shi kuma wanda ya baka yana maka ya san daraja da kuma ya san darajar abin da ya baka ya sa ba a ba da tare ka ce no ba daidai ba ne sai ka karba mafhum tayyib don haka Anas bin Malik da ya koyi da annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi wajen karban wannan turare حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ابن ابي فليك عن عبد الله بن مسلم بن جندب عن ابيه عن ابن عمر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاث لا ترد الوسائل ثلاث لا ترد الوسائل والدهن واللبن wannan hadisi Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ta'ala cikin silsilar ahadith sahiha ya ce hadisi ne mai kyau a ƙarshen 619 cewa daga Qutayba bin Sa'id daga Ibn Abi Fulayk daga Abdullah ibn Muslim daga babansa Muslim bin Jundub daga Ibn Umar Abdullah ibn Umar قال يجي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya kasance yana cewa salatul abubuwa guda uku la turaddu ba a ne da su wato ababe uku idan an baka ka karba karka ce a'a mafhum tayyib ababe guda uku in kai musulmi ne aka baka karka ce a'a ka karba ba a cewa a'a na farko alwasa'id shine ka zo a baka filo a falon mutum kana zuwa sai turo ma filo ya ce kwanta a kai karka ce a'a ba zan kushin gida ba ka ja filon ko dan hannunka ka dan dora a kai ba a bai da filo saboda iya cikin girman ba ko aurenka idan ya zo sai ka dan jefa mar wani kushin kusa da shi balarabe idan ya maka wannan saboda tarbiyyantuwa da musulunci ya kai makura wajen girmama ka ga ya ja irin filon su nan mai ko kamar rawar wanda ai iyayen mu da kakan aida ba su rabuwa da shi to idan ya tura maka ba karka ce a'a ba na bukata in an turo sai ka dan ja ka ce na gode wannan ba a kin ka iya cewa musada kamar abin kishin gida a kai wasa idan ya zama kamar jam'in abubuwan kishin gida shine in aka tura mutum da ya tafi alaiha dan ya kishin gida a kai ba zai ci a'a ba na biyu wa duhun kalmar adduhun asalin ta in aka ce adduhun ana nufin mai amma a wannan hadisi iya nufin adduhi shine turare saboda adduhun na daukan mai ko turare to sigar zuwan hadisi ne za malamai suka kira shi da turare ne kuma wannan shine fassara mafi inganci dan shi imamu tirmidhi rahimahullah shi ne fi kowa sanin hadisi saboda ka'ida rawil hadith adra bima rawa ka'ida malamai ne wanda ruwaito hadisi ya fi kowa sanin me hadisin ke nufi shi da ya kira addu'ur sai ce ya ani bi at-tib abinda ake nufi da addu'ur shine at-tib kuma shi ya ruwaito hadisi so da ka nabi turare ba a bai da shi idan aka baka sai ka karba ko ka shafa a jikinka ko ka shafa a hannunka ko wani abin da ya kama da wannan na uku wallan ba a mai da nono idan ka ji a kama ka nono a rakumi ko nonon saniya aka sa a leda aka ce dauki karka ce a'a in aka haɗo maka shi aka baka kuma kai ba zai ka shafa a lokacin kana azumi ko kuma kana da wani allaji da ba zai bari ka sha nono ba ya za ka yi inda hali zai ka ce a ɗan sabon shi a leda ko a cikin wani kwantaina sai ka tafi da shi gida ka kai wa yara ko suna bukata su waɗannan abubuwan in aka baka ko da kai ba za ka yi ba sai ka nemi a kunshe maka sai ka tafi da shi in ka fito kan ko a cikin motar ka mai wani direba kana bukata sai ma an yi sa a yi je gida sai za abin da baka bukata ka ban nono aka baka karka ce a'a sai ka karba kai kuma sai ka ga a cikin makusantan ka wake da bukata sai ka ba shi waɗanda ababen guda uku ba a bai da su mun yi bayanin fadalar nono a babin da ya gabata na yi magana mai tsawo akan fadalar nono ina ga ba bukatar da sai an maimaita cewa cikin dukkan abinci ya fi kowanne fadala yana tsaya a matsayin abinci kuma matsayin abin mai sha shi nono na samun a matsayin ruwa a matsayin abinci wannan ɗaya daga cikin fadala guda bakwai ko takwas da muka bayyana ne kuma shi yasa addu'a mafi yin halitta ya sha nono
sai ce mun gode wa Allah da ya ciyar da mu wannan, amma Allah ya ƙara mana. In ya ci kowane abinci ba nono ba ko sai ce mun gode wa Allah da ya ciyar da mu wannan, Allah ya canja mana da mafi alkhairi. Amma nono bai roƙon mafi alkhairi don shi ne kololuwar alheri a cikin abincin. Ya sa ɗan ƙwan Fulani ai sun dace. حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو داود الحفري عن سفيان عن جرير عن أبي نضرة عن رجل عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم طيب الرجال ما ظهر ريحه وخفي لونه وطيب النساء ما ظهر لونه وخفي ريحه. wannan hadisi ya zo daga Muhammad bin Ghailan حدثنا أبو داود الحفري دقى أبو داود الحفري عن سفيان دقى سفيان بن سعيد الثوري عن الجويري عن أبي نضرة عن رجل عن أبي هريرة دقى أبو هريرة الله يقارى مسيد أسكن تلخيص الشيخ محمد ناصر رحمه الله أشاف يقريد أبو بشاف مسيد حديثي نيمي من جنش قال يتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من ظل الله تيران أن يجي سبت قريش يتي طيب الرجال ترى رمزا turaren kala-kala ne turaren maza ma zahara rihu wanda kanshinsa ya bayyana sosai wa khafiya launuku amma launinsa yana koya a cikin kaya shi ne turaren maza wanda yana da ƙarfi in ka sheka na'am amma in ka sa a kaya ko bai cika bayyana ba kanshin ake jama a kayan sai an kula matuƙa da gaske a ga alamarsa in ma ba a yi sa ba za a gani ba wannan duka iya bayyana mana damuwa da turare ne sai mu kula da turare mu maza mai kanshi amma wanda kuma ba a ganin su a cikin kaya saboda mu ba a bukatar ado na launi kala-kala a cikin kayan mu kawai sai ka yi dinki ordinary kaya ka saka kawai ba wani ado da za ka yi kuma ya isa amma kayan mata da turaren mata sai da ado sai samu lazimci turare ba wai na ba ne kadai ba addinin musulunci namu ne duka ba ka murka lazimtin turare akwai alheri a cikinsa. Saudiya da san suna da son turare, Imarat suna da son turare, Qatar na da son turare, Kuwait na da son turare matuka da gaske. A Najeriya wani garuruwa da son turare, ina ga gaji da shi. Kowa ya ce a Najeriya a Borno ko Maiduguri an ko ina son turare, a abin da ya bayyana gare mu haka ne gaskiya ne. Sau da dama turare irin waɗannan ƙananan kala a yanzu an fi samu a can a yanzu turare yana da alkhairi da yawa mu rika da zintarsa hatta shi akwai health benefit da turare sai dai usually hypothesis ne ba ya tabbata ba ko a ce sanya turare yana sa lafiyayyen bacci akwai turaren da ke matsayin maganin sa bacci wannan yana iya yi amma ordinary turare ba kowanne yake yi akwai taron da aka ce yana kyautata respiratory system wannan sai dai an yi magani ne haka usually hypothesis da theories ne so kuma suna iya making neutron yawanci abin da aka yi discover da shi ne yake zama tabbataccen abu amma dai a yau da kullum mun san akwai fa'idodin turare na farko da ba ko kokoto shine akwai kanshi kuma daga cikin fa'idar kanshi shine mala'iku duka da rahama da mala'ikun Allah suna son kanshi suna zuwa inda kanshi yake shaidan da iblis kuma bai son kanshi yana duk inda wali yake to kage da dalilin na farko in kana son kanshi to kana gayyato mala'ikun rahama ne in kuma baka da kanshi a wurin ko shaidan da iblis ne ke zuwa wurin na biyu na daga cikin fa'idar turare yana enhancing mood din mutum menene mood da Hausa nishadin mutum yana kyautata nishadi ko tare ka saka mai kanshi kana sa ka hanka fesa take sai kana fara a lokacin da kake sa yana kyautata nishadin mutum sanya turare ko ga namiji ne ko ga mace ne a gida lokacin da ake fesa kanshin yake tashi a cikin mutum yana sa nishadi kuma duk inda ka gaisa da wasu ce kai kanshin ka nan ya burge yana sa ka yi murmushi za ka ga nishadin ka lokacin yayi mai ya karu na uku bincike ya bayyana ga wanda suke public speeches sanya turare yana enhancing confidence din mutum ka fesa turare ka shigo cikin jama'a za ka yi making wani public presentation yana enhancing
mutum ya ji confidence ɗinsa. Me za mu fasara confidence a Hausa? Karfin gwiwa. Ya kada ce yana karfin gwiwa, wani ya ce kwarjini. Kwarjini sai na kaman karisma zai fi dace. Karfin gwiwa yana kara mutum karfin gwiwa. Ya taɓa faruwa da ni lokacin da na je PhD defense ina shigowa wurin external examiner sai fara yi mamu kashin turare. To da gaga kana shigo aka fara yi mamu kashin turare sai ai ma bukatar da yi dogon magana ba koko kwanto zai kara confidence. Na daga cikin fa'idan turare yana making mutum more attractive, yana making ɗinka more attractive. Menene attractive? Wajen jan hankali. Haka ne, dole nan kalmomi sun yi jan hankali, yana sa ka ja hankalin mutane. Dole daga cikin fa'idodin sanya turare, kuma wanda ya saba sanyawa ya fita ba turare kamar dattijo ka ce fita anguwa ne babu kula. Yana da kyau gurgurci. Don haka turaren maza shine wanda ƙanshinsa ya bayyana launin ya buya. Wafiqun nisa turaren mata ma zahara launuhu shine wanda launinsa ya bayyana wa khafiya rihuhu shi kuma amma ƙanshinsa sai ya buya. Shi na za ka ko a yanzu a turare ana bayyana na maza da na mata. A ka'ida na maza ana so ya fi ƙarfi kuma ba a son launinsa ya bayyana. Na mata an fi son ya zama shi ne bai da ƙarfi sosai. Wannan shi ne ka'ida. Don haka turare na namiji ya duba mai ƙarfi irin kanshin da yake so amma ya zama baya barin gurbi a fili a cikin kayansa. Na mata kuma ana son wanda bai da ƙarfi sosai amma kuma ya zama launin sai na iya bayyanuwa, ya zama a cikin kaya inda suka za a gane, saboda mata suna buƙatar su yi abu a san sun yi kuma haka ne. A famai yi da shafin da yake kuma fi sami shi sa ba dama ka zauna da mace lafiya ba ka adimiya da alherin. In ta saka kaka magana lalle ta ci da ya ina da abinci wa nabi amma na fasa. Yana da kyau in ta sa turare ka yaba, in ba ka yi ba ta ce ba a yi kaza ba wata sai ka zama lauya ta ci aikin ya sauri ai kira da ke sai an zauna amma ba ki bari na zauna sai ka bari sai ka man bayan minti 15 sai ka kuma yi wani kaya sai ka fito sai ka ce to zan yaba a duk tare da kike sawa a wata bakwai yi ba zuwan da kai wannan sai ka ce wasu kan karamar kyauta sai ka bada ka ce ba da sai ka rika saurin mutum. Haka ne dole ka yi ba wacce ba a yi haka. In wata da ya faru ba a yi ba kar ka ji nauyi sai ka bada uzuri ya ɗanyi haƙuri kai na da ya ɗanyi zafi wasu abubuwa amma har ga Allah na yi albiya ne, har ga Allah na yi albiya ne abin da cikin Allah ya miki albarka, Allah ya cikin wancan ki kowa da ki Allah ya kaza kaza sai ka yi haka kuma ka nuna farin ciki take sai ka ɗanye ba ka ce a ci gaba da yi abin yana burge sai da haka ake zama da mata. Sai kana da social skills in ba ka da shi zama lafiya baya yi gaskiya ne baya yi wa dole sai an koya. Yana cikin zafin kai a da shi wai usta sai ba zai yi ba ba wai ga ba bai ga maka usta mun hana ayaba ba usta zace da ke hana ayaba ba sai in ta kula a daka sai ka yaba sosai. Da ayyanzu sa akai da mata da suna gaye ne wai sai da ba da ba kai zanin mai tsada mai zaki tashi yana a daka sai za ka je a unguwa za a yi aure ko suna da sassa ka fara gogon kaushi kuma ka san kaushin ya dade ba a goge shi ba sai ka ga kamar ta hawar fadin makilin da shi ko da shi haka kamar ya sha makilin. Yaro karami yana tashi daga ce to da shi za a je wai ya san ba a gaya a zauna a gidansu in dai an yi gaya za a gida a unguwa amma yanzu ka samu mace ta yi dinki ma da kudinta kuma ta kora a daka ta sa tare ta fito kuma ya ce baka gani ba ai sai ka bada hakuri ko ka zama lauya in akwai gurbin zama in babu za gurbi kai admitin wallahi abuwa suke amma gaskiya ka yaba wallahi ka ji daɗi kuma ka da zai wallahi na yaba ko kai ba kuna ba mu kan abun kaɗan kaɗan wasu ba za mu iya faɗa ba sai dai burta koya a dunkule ba wai komai ake faɗa hakan ba komai ba ne ana kan ba da misali. Allah ta ala ya samu wani lafiya Allah ya cikin yayin malaman mu ina da na so mu kammala bayan amma ba zai yi ba Allah ta ala ya kai mu sati
sati da yawa sai mu sati mai zuwa sai mu kara bayanai a kan sharadin sanya turaren mace ta fita don a kan sai dace mu tsaya ko mu tashi a kai saboda akwai magana mai tsawo a kai fita abuwa na mace ta sanya turare insha Allah. To akwai tambayoyi wanda ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. mai imamu tirmidhi yake nufi da hadisi idan yace hasanun sahihun idan imamu tirmidhi ne mawla yake hadisi hasanun sahihun ne me yake nufi ban taba bayani akan wannan ba nan ko wannan ibara imamu tirmidhi rahimahullah shi kada yake kiran hadisi ne sai ce hasanun sahihun yace hasan kuma yace sahihun abun da ya wahalar da malamai wajen sanin malamai yake nufi da hasanun sahihun har ya gama rubutawa a cikin hadisai ya koma zuwa ga Allah ba a samu inda ya rubuta ma'anar abu ba. Kaga wani ya aiki da wani ibara bai bayyana ma'anarta ba kuma wasu su bayyana a bayyana da wahala. Tunda ba a samu inda ya bayyana me yake nufi da shi ba. Malamai sun yi fasara da dama idan aka samu hadisi da ce masa hasanun sahihun ko sahihun hasanun. Akwai fasarar Imam Nawawi rahimahullah. Akwai fasarar Ibn Daqiq al-Eid. Akwai fasarar Sheikh Ahmad Shakir. akwai fassarar ibn hajar al-asqalani rahmatullahi alayhi akwai fassarar ibn hibban rahmatullahi alayhi duk waɗannan malamai kowa ya fassara me yake fahimta da cikin hadisi da a ce hasanun sahihun ko sahihun hasanun abin da ya kawo damuwa akai shine hasanun ma'ana daban ne sahihun ma'ana daban wato in kace hasanun kamar kace hadisin dan aji 5 ne sahihun kuma dan aji 6 ne to mutum da sai ka ce aji nawa ka sai kai ke sai ka ce aji 5-6 za a samu ɗari ko za a samu dan jami'a ne aji nawa yake sai ka ce yana level 3 and 4 ko level 3-4 an fahimci ne kake nufi in mutum bai bayyana ba duk fasarar za a yana iya samun shan wahala to haka tirmidhi saboda in ka ce sahihun hadisi sahihi ne iya da sharuɗa guda 5 in ka ce hasanin iya da guda 5 sun yi tarayya akan sharuɗa 4 sun saba kan sharadi guda ɗaya in kaje sahihun shine na farko marawa ko ajin na biyu tamul dab na uku ittisalu sanad na hudu allazi laysa lahu illa na biyar wala shaz wannan su ne sharuɗan hadisi sahihi guda 5 na farko a samu adali ya ruwaito shi ce adali kuma shine wanda yake banta daga illoli guda 10 na biyu tamul dab wanda ke da memory mai karfi in ya haddace abu baya kokwanto irin su imamu bukhari rahimahullah irin su imamu ahmad rahimahullah da yake da haddar hadisi miliyan 1 in ba da shi maka alf shine miliyan shine dubu wato dubu sau ya haddace hadisi miliyan kuma kowanne da isnadi da matan daga haddathana duk sai ya maka guda miliyan 1 Allahu akbar ko irin su ake cewa tamul dab na uku ittisalu sanad a samu isnadin hadisi duka yana haɗe ba inda ya yanke wato chain na narrators din wanda suka rubuta babu inda ya yanke na hudu hadisin bai da illa na biyar bai da shizuzi shine bai ci karo da wani hadisin da ya fi shi karfi ba in hadisi cika wannan guda biyar sai a ce sahihun hadisi hasan kuma mara wa haditham shine khafifud dab ittisalu sanad alladhi laysa lahu illa wala shaz shi wanda yake khafifud dab wanda bai da tamul dab mai khafifud dab shine wanda memory sa da karfin haddan sa bai kai na mai tamul dab ba masu khafifud dab ban suka zo a nan a yanzu buraye ne hadaddu ne saboda wanda ake riga cikin masu khafifud dab shine masu haddan hadisi 100 kuma isnadi da matane 100 waɗanda suka yi haddar hadisi 300 har 500 da yawa suna cikin kategori ne na hafifun zafi wanda haddar su ba ta da ƙarfi su kuma dukkanin su aka samu babu wanda ya kai shekara 10 da aihuwa wani hadisa ƙur'ani ba amma sai a ce hafifun zafi ne saboda ita kwatanta da irin memorin su imamu ahmad su imamu bukhari irin su mujahid bin jabar tabi'i makaho ne amma tun da yake kunnansa bai taɓa jin wani abin da bakinsa bai ima mai tafi ba likitocin hadisi kunne yake buɗe a karanta masa hadisi 200
da isnadi da matsayi an kammala sai mai ta gaba da Allahu akbar. ya sa mutum yana karanta tarihin magabatan mu zai sha mamaki yanzu ne fa ake maganar specialization na ilimi a medicine sai a raba bangare guda a shirin kowa da takhassusi su fa da kowane ilimi suka haɗe yanzu ka duba irin su ibnu hajar rahimahullah su imamu nawawi rahimahullah babu bangaren ilimin da a duniya ba a yi rubutu a kansa kuma wannan suna cikin yan baya ne don ba su ci shekara 800 da wucewa ba babu wani bangare na ilimi yau sai ka ga aikinsu 1% za ka ɗauka kawai ka yi review ɗin sai a baka PhD kuma PhD sai a ce a irin babu wanda yake ga maka a zamanin duk a cikin su akwai masu ta'alifa sama da gari kowane ɗaya a cikin ta'alifa ɗin a yanzu ne in ma an baka PhD sai an baka ma a sharafin awwal sai an baka tare da wani amma haka suka yi rayuwa din a cikin su wasu ba taɓa karatun zamani ko suka fi aji ba karatu suke a gaban dattawa ya sa shi karatun addini muhimmin abu ka sanin ba certificate ba in ka ga an yi cin kaho da certificate to karatun ne bai samu ba wanda ya samu karatun na addini baya maganar certificate shi a sani ne mafu da yi turaka imamu tirmidhi wannan yace hadisi hasanun sahihun ne shine hadisin a fasarar imamu nawawi kuma da shi shahara ba da kai kasan sa shine hadisin ya zo ta hanyar nan hasan ya zo ta bangaren nan sahihi ko sai babu hadisin waje dai sai ce hasan min hadha tariq wa sahihun min hadha tariq fasara ne biyu daga cikin muhimmai shine an yi sabani akan hadisin wasu sun ce sahihun ne wasu sun ce hasan ne tunda sharadi ne tsakanin su wannan ce tamul dabni wannan ce kafifun dabni don haka yi sabani wani ya ce a sahihi ne wani ya ce hasan ne da sahihi da hasan da sun inganta ana aiki da su to sai hada waje ne sai raba gardama sai ce hasanun sahihu inda fulan fa huwa hasanun wa inda fulan fa huwa sahihun sai ce hasanun sahihun wannan shine fassara mafi inganci da malamai suka yi wallahu ta'ala alam sai mu yi hakuri anan saboda karancin lokaci Allah ta'ala ya sa mu wani lafiya Allah ya sa abin da muka karanta ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba halin da ake ciki na jarrabawa musamman a jihar Zamfara Allah ta'ala ya kawo karshen sa Allah ya kawo karshen fitinu wanda suke tada hankali in za su gane Allah ta'ala ya gane da su in ba masu gane bane Allah ta'ala ya mai da dukkan sharrin su akan su inda ake da fitina ko tashin hankali a kasar nan Allah ta'ala ya kawo karshen fitinu Allah ya amintar da mu ya ba mu zaman lafiya Allahumma aminna fi awtanina اللهم اصلح ائمتنا وعلماءنا وشبابنا وولاة امورنا اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والسلام عليكم والله تعالى